Iza gaban me ya tada maki hankali haka? Ba abin da kake gani. Kana budewa zaka ga ana rubuta ga wata yarinya ta yi da uban wasu. Saboda wannan kawai? Shi yake mana zaki. To ke Azima na dawo kai. Ke ma wannan ne matsalar taki? Ba ma wannan ba. To me? Wallahi friends ina da suka kira ni sun fa mutum 10 ba. Suke ce maki ne? Cewa suke ga wata yarinya ta yi da uba. To kai Alhaji ba da ba sai kake gani? To ke ma sai ki je ki da tsohon. Ai haka. Ki je ki da tsohon. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta Isiya Kwallo kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu mun dora. Mun gode.